أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci. Kamar yadda ya gabata a shirye-shiryenmu na baya, yau za mu fara ta kan ɗaya daga cikin manyan malamanmu na musulunci wanda ake kiransa Abu Rayhan Muhammad bin Ahmad al-Bairuni. Shi Abu Rayhan mutumin asalin ƙasar Iran ne, kuma an haife shi a shekarar 973. Ya rayu shekara 77 wanda ya mutu a shekarar 1050. Shi Abu Rayhan an haife shi ne a garin Bairuni na Afragite Dynasty na tsakiyar Asia. Abu Rayhan akwai ilimai waɗanda suka kasance wasu ma shi ya samar da su, wasu kuma shi jigo ne a cikin wannan ilimai, wasu kuma shi ne na farko da ya fara bincike a wannan fannoni. Daga ciki shi Abu Rayhan shi ne wanda ya samar da ilimin Indology. Shi ilimin Indology ilimi ne na ƙasar India, ilimi ne na sanin al'adun ƙasar India, addinai na ƙasar India da siyasa da sauran dukkanin al'amura da suka shafi ita wannan ƙasa ta India. To shi sa ake kiransa da wanda ya samar da ilimi na Indology. Sannan kuma shi jigo ne a ilimin kwatanta addinai. Addinan nan da ya kwatanta su ma a shirinmu na gaba za mu kawo su da irin gudunmawar da ya bayar a su waɗannan addinai, waɗanda ya kwatanta su kuma ya bayani akan kowane addini a ciki har da addininmu na musulunci. Akwai wani ilimi wanda shi ma ya zama jigo wanda ake ce masa modern geodesy. Shi modern geodesy kamar ilimi ne wanda yake na gwaje-gwaje ko kuma awu na abubuwa waɗanda suke kamar shef haka. Kun san ita duniya nan kamar yadda take da irin yanayi na yadda Allah ya halicce ta, to haka sauran dukkanin abubuwan da ke cikinta, wasu suna da shape na square wanda ake ce musu kwanoni guda hudu kenan, kuma duka kwanoni guda hudun nan suna da tsayi iri ɗaya, shi ake cewa square. Wasu kuma zaka ga suna tafiya da 3D. 3D shine kamar a ce dimension ɗinsa ya kai 3 kenan, wanda ba kamar yadda shi wanda yake 2D zai kasance zaka iya zana shi a ƙasa ko ka zana shi a bango ba. To shi modern geodesy wani ilimi ne wanda a wannan zamani shi ma yake da matukar muhimmanci, kuma shi yana cikin jigo a wannan ilimi na geodesy. Shi Abu Rayhan al-Bairuni shi ne mutum na farko da ya samar da ilimin anthropologist. Anthropologist ilimi ne wanda yake duba dangantakar addinai da al'adu na dukkanin al'umma a faɗin duniya. To Muhammad Abu Rayhan ya kasance shine na farko da ya zama masani a wannan fanni na shi wannan ilimi da muke magana a kansa, wato dangantakar addini da kuma al'adu na al'umma da ke rayuwa a faɗin wannan duniya tamu. Bayan waɗancan ilimai waɗanda shi Abu Rayhan Muhammad bin Ahmad al-Bairuni ya kasance jigo a cikinsu, ko kuma wanda ya samar da su, ko kuma mutum na farko da ya samar da su waɗannan ilimai da muka gama bayani yanzu a kansu, akwai kuma ilimai da ya yi zurfi a cikinsu, waɗanda ya san su kuma sani wanda yake ba na wasa ba. Daga cikin wannan ilimai shi ma akwai ilimi na physics. Ilimi na physics ilimi ne na nature, ilimi ne wanda dukkanin wasu al'amura da muke yi na yau da kullum babu abin da shi wannan ilimi na physics ya bari. Akwai kuma ilimi na mathematics, ilimin lissafi kenan. So shi wannan ilimin lissafi shi ma Abu Rayhan ya kasance ɗaya daga cikin gwanaye wanda shi ma a gaba za mu kawo muku irin gudunmawar da ya bayar da ta wasu abubuwa waɗanda shi ne mutum na farko da ya fara yinsu a cikin waɗannan ilimai na mathematics, ko ce ilimi na lissafi. Akwai ilimin astronomy. A ilimin astronomy ilimi ne wanda yake magana akan sararin samaniya, ko kuma na ce duniyoyi, taurari da kuma
rana da wata da dukkanin abubuwan da sai dai mu iya hangen su daga nan duniyar mu wadda muke kira art. To ya zama ɗaya daga cikin masana a wannan fanni na shi astronomy kenan, wanda ake kiransa a turance kenan astronomy. To Albairuni ya kware a wannan fanni, shi ma za mu kawo irin gudunmawar da ya bayar a shirinmu na gaba domin jin wace irin rawa ya taka a shi wannan ilimi na astronomy. Sai ilimi na natural sciences. Natural sciences su ma abubuwa ne waɗanda halittu ne na ubangiji. Science kimiyya ce ta halittu na ubangiji wanda ubangiji ne halicce su, to amma dan adam ya samu iko da dama na wajen yin bincike na ganin yadda waɗannan al'amura na su waɗannan kimiyya ta ke gudana ko take tafiya da abin da take so da abin da ba ta so da abin da zai ba ta matsala. To ya kasance ɗaya daga cikin masana a cikin wannan fanni. Abu Raihan masani ne na tarihi, wato za mu iya a turanci ana iya kiransa historian. Ya san ilimi na tarihi sosai, kuma shi ma ɗaya ne daga cikin gwanaye a wannan fanni na ilimin tarihi, wato ilimin history. Akwai ilimin linguist na yaruka kenan, ilimi wanda yake na sanin yare daban-daban. Daga cikin yarukan da shi Abu Raihan ya kware a cikinsu akwai yaren larabci, akwai yaren fasha, akwai yaren sanskrit da kuma kawarizmi. Kawarizmi shi ma wani yare ne wanda yana ɗaya daga cikin yaruka da suke cikin ƙasar Iran. Daga cikin nuna ƙwarewarsa a wannan yaruka ya kasance ya iya rubuta littafi da larabci, kuma ya zo ya rubuta shi da shi yaren fasha, wanda shi ma a nan gaba za mu yi bayani daga cikin irin littattafan da ya zama ya rubuta a wannan rayuwa tasa da ya yi. Rayuwarsa mafi yawa shi Abu Raihan ya yi ta ne a Ghazni, babban birnin Ghaznavid dynasty. Shi wannan Ghaznavid dynasty wani gari ne da yake tsakiyar gabashin Afghanistan. Idan muka ce dynasty muna magana ne akan sarauta ta wasu family ko kuma wasu iyalai waɗanda wannan yake mutuwa ya gaji wannan na tsawon lokaci. To Ghaznavid dynasty shine asalin masarauta inda shi ya yi rayuwarsa mafi yawa, shi Abu Raihan, a babban birni na shi wannan Ghaznavid dynasty wanda ake ce masa Ghaznavid. A shekara 25 wanda Abu Raihan ya yi a Kawarizmi, waɗannan shekaru kusan ya gudanar da su ne wajen ganin ya zama masani a fannin shari'a ta musulunci. Abu Raihan ya yi ƙoƙari da wasu dabaru na ilimi don ganin ya san fannoni na ilimi da dama, wanda da ba don wannan dabaru ba yadda za a yi a ce mutum guda ɗaya ya san waɗannan fannoni na ilimi da nake ta bayani a kansu, wanda shi Abu Raihan duk sai da ya zama wani jigo a wannan fannoni, kuma ya ba da gudunmawar da duniya ba za ta taɓa mantawa da shi ba. A lokacin abin da ya ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen ganin ya san ilimin astronomy wanda na yi bayaninsa a baya shine a lokacin halifancin Banu Abbas sun ba da mahimmanci ga shi wannan ilimi na astronomy, wanda shine ya ƙarfafawa Abu Raihan Muhammad bin Ahmad ganin ya koyi shi wannan ilimi na astronomy, kuma ya ba da gudunmawarsa, domin a daidai wannan lokaci musulunci yana da matukar ƙarfi, wanda babu abin da zai gagari dukkanin wani malami na musulunci na bincike in yana son yi zai samu gudunmawa daga wajen su waɗannan sarakuna na Banu Abbas a wannan lokaci. Masu kallon wannan shine takaitaccen bayani akan haihuwar shi Abu Raihan da kuma ƙasar da ya kasance ya rayu a cikinta da kuma fannoni na ilimi da ya ƙware. A shirinmu na gaba za mu kawo muku gudunmawa da ya bayar a waɗannan fannoni na ilimi da muka yi bayani a kansu. Sunana Dr. Mansur Hassan Hussein daga Kwankwasiya Reporters TV.